An yi wani sarki nan arewa wanda ke da ɗan auta da ba a taɓa ganin kyakkyawa irinsa ba. Da fari dai gashi shi bai cika kyamushewa ba, shi ko ba kakkaura ba haka da. Wuyan nan nasa sai ka ce goran nono, idanunsa kwafari fat sai ka ce madara. Gashin kansa ma abin kallo ne dan sai ka ce mai yake shafa masa. In ku har ya dariya kaga haƙoran nan wayyo Allah. Wata rana sarkin nan ya hau duk da mutanensa dan ya kewaye ƙasarsa ya buga musu haraji. Suna cikin tafiya sai autansa ya janye wani baransa suka rika ja da baya. Suna son a wuce su kama labarin duniya. Ko da suka ga rundunar sarki ta ɓace sai suka yi ta taɗinsu suna kakkewa suna tafawa. Suna cikin haka sai suka isa wani ɗan ƙauye wanda sarki ya wuce tuni. Da suka ga azahar ta yi sai suka sauka don su yi sallah. Baran ne ya tafi gidan mai garin ya gaya masa ga ɗan sarki na zai yi sallah a garinsa. Da baran ya wuce sai ga wata yarinya kamar 'yan larabawa ta fito daga wani gida kusa da masallaci. Tana leƙo kai sai duk guri ya haske. In ka dube ta sai kai tsammanin ba ta cin abinci dan ba alamar ciki. Jikin nan nata kwanaran sai har da girman kai labai, kamar in ka duba zaka ga bargo. Hancinta ko sai ka ce ita ce wa kanta. Idan ka dubi idanunta sai ka rantse da Allah ba ta kiftawa. Dan sarkin nan ya tada kai ya dube ta tun daga ƙasa har sama sai ce a ransa, an ce dan adam duk bai cika 10 ba, to yau ga wadda ta kai 12. Ya ƙara dubanta ya ce 'yan mata daga ina? Ta ce daga Waila Fadama, mun zo biki ne nan jiya, yanzu ko da azaharin nan za mu koma. Dan sarki ya mamaki ce Waila Fadama, wanda gida kike ku har ban sani ba. Ta ce nan gidan mai garin, ai ni ce babbar 'yarsa, ba na fita ne daga biki sai sallah, shi yasa baka sanni ba. Amma kaga ni ko na san ka, ko kai ma baka rasa jin labarin na yauki ta Waila Fadama ba. Dan sarki ya shiru ya ce wallahi kuwa na ji ana labarin ta. Ta ce to ai ni ce. Da ɗan sarki ji haka sai takale ta da magana aure, ya ga alama lalle tana son sa. Wancan mijin da za a bata wai dattijo ne mai gemu, ita ko ta ce ba ta auren mai gemu. Bayan sun shirya da ita a nan sai ta tafi, ya ɗauki buta a masallaci ya alwala ya shiga ya sallah, da ya sallama ya addu'a ga fiyayyen talikai ya nufa Allah ya sa ya aure wannan yarinya. Dan ɗaukin bukatar auren yarinyar nan har ya zo da baka ya ce wai in Allah ya nufa ya aure ta ya kashe kansa da murna. Bayan ya fito daga masallaci sai tarar da mai garin ya kawo masa sauka, suka gaisa ya hau suka mika da baransa, suka bi sarki har suka iske su. Ina tafi yana ba baran nan labarin yarinyar. Da aka kare kewaye ƙasa aka koma gida sai ɗan sarkin na ya gaya waziri yana son su neman masa ɗan sarkin Waila Fadama da aure. Waziri ya gaya sarki, aka nema masa aka bashi, aka yi biki aka kare. Bayan sun yi kamar shekaru 3 da auren sai ran nan Nana ta ce tana son mijin ya raka ta gano gida. Dan sarki ya gaya ubansa, uban ya yadda, ya sa wani babban bawansa ya raka su, aka yi musu shiri suka haura kuma suka tafi. Suna cikin tafiya har suka kai garin da dan sarki ya fara ganin Nana, suka yi zancen aure suka tsaya kusa da masallacin dan yayi alwala ya sallah azhar. Ko da ya shiga ya gama sallah zai fara tasbaha sai ji kamar daga bisa an ce masa, ina kaurin da ka dauka da kace in Allah ya nufa ka aure Nana zaka kashe kanka da murna da godiya ga ubangiji. Da dan sarki ya ji haka sai tuna da alƙawarin nan da yi, ya duba gaba sai duba yamma bai ga mai magana da shi ba, sai jikinsa ya dauki rawa ya salati ya ce lalle baki shi kan yanka wuya. Sai zare takobi nan ya fille kansa ya faɗi mutu. Da Nana ta ga ya dade bai fito ba sai ta ce bawan nan ya shiga ya gani wanda irin dogon wurdi ya kama har yanzu bai gama ba. Da shigarsa sai tarar da shi kwance male-male cikin jini, ba kai ga takobi can gefe ya shi. Ya dafe kai salati ya ce yanzu ina wuta na faɗa abin da ya faru, lalle za a ce ni na kashe shi. Ban ga wata hanya ba sai in kashe kaina nan tare da shi. In an ga haka an san lalle sai da ne kokari na har na kasa abin ya fara haka. Sai dauki takobin na ya fulle kansa, ya faɗi gefe ɗaya mutu. Nana tana waje tana jira, shiru bata ga wani ya fito ba. Ta ce kai yau fa ga inda ne ma'aikin kibiya. Abin nan lafiya dai? Ta ƙara haƙuri dai har la'asar ta yi sakaliya, sa'an nan ta ce ko da mata ba sa shiga masallaci lalle ni in je in ga abin da ya auku. Sai ta sauka ta kutsa kai cikin masallaci, da shigarta sai ta ga mijinta da bawansa duk ba kawuna. Ta ja da baya, ta yi nan ta faɗi ta yi ta kuka. Ta ga dai kuka baya magani sai ta ɗauki takobi ta ce bari ni ma dai in kashe kaina in huta da wannan bakin ciki. Raina dai ba shi da amfani gare ni muddin mijin nan nawa baya numfashi. Ta cire takobi za ta sare kanta sai ta ji an ce tsaya, dauki kawunan su ki lillika musu duk sai su tashi. Ta duba gabas ta duba yamma bata ga wanda ya mata magana ba, sai ta tashi da rawar jiki ta dauki kawunan ta lillika jukkunan su.
ashe cikin ɗaukinta ga mijinta ya tashi har ta kiɗima ta ɗauki kan ɗan sarki ta liƙa jikin bawa, ta ɗauki kan bawa ta liƙa jikin ɗan sarki, sai suka tashi ɗan sarki da kan bawa, bawa da kan ɗan sarki, kowanne da miƙewarsa sai rungume ta yace matarsa ce.